mazo. Menene ya baki sha'awa kika ce zaki musulunta? Yanayin addinin ne kawai ya min kyau. Akwai wanda ya ce miki ki musulunta ne, ko kuma don wani zai aure ki, ko kuma akwai wanda ya ce? Babu. Me yasa zaki musulunta? Ni yadda na kalli matan musulmayen ne, shi ne muna yin sha'awansa. Kika ce ke ma zaki musulunta? Babanki musulmi ne ko ba musulmi bane? Shi ba musulmi bane. Mamanki fa? Musulma ce. A wani gari take? Ta yar Janjuwa ne. Tana raye ko ba ta raye? Ba ta raye. Babanki kuma me ya faɗa miki? Shi kuma ya ce ni zan musulunta bar masa gidansa, sai na bar masa gidansa. Me sunanki? Sunana, asalin sunan da aka sami Judith. Judith. Babanki fa? Michael. Michael? Mamanki fa? Doris. A wani gari kike? Yar Panya ce. Panya? Ke jonjon ne ka ce ko wurkun? Panya. Panya? To, akwai abin da zan faɗa yanzu, shine kalmar shahada. Maganan da idan mutum ya yi ta zai shiga musulunci kenan. Ya shiga musulunci kenan daga nan. To zan faɗa kina faɗa. Daga nan kin zama musulma. Ki ce ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha illallah. Allah ilaha illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Muhammadan. Anna Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna Isa Rasulallah. Anna Isa Rasulullah. Wa Abdullah. Wa Abdullah. To, yanzu abun da kika faɗa shine kin ce, na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan na shaida annabi Muhammadu manzan Allah ne kuma bawan Allah ne. Allah ne ya aiko shi da gaskiya. Kuma kin shaida annabi Isa almasihu Yesu ba Allah bane, manzan Allah ne, shi ma Allah ne ya aiko shi, ba dan Allah bane. Ba kuma Allah bane, Allah ne ya aiko shi. Kin gane abin da kika faɗa? To yanzu ke musulma ce. Daga yanzu kin dawo musulma. Wani suna kike so? Fiddausi. To yanzu kin dawo Fiddausi kenan. Yanzu kin musulunta, kin dawo musulma, ke musulma ce.